sunana da Laouali Tankari. Wan shekara ta ina da shekara 37. Sannan wannan aiki yankan taya ne. Muna yanka muna sa ga motoci haka. Ko abubuwa da dama da muke yi ka gane duka wannan ƙarhen abun da ya danganci mota inda take da salon kashi zamu yanka musa wurin da take da kashi duka muna yanka musa shi duk suna amfani da shi hammanya suna amfani da shi kanana tsakanin gabi waɗannan kuke da kale me aka tsara bizinaf duk suna aiki da shi su ko waɗancan su ha dizinan ban tuka tumaru ana aiki da su motuna muna wurin baya salon bulaka na baya muna samu su yanzu wannan shine muna yanka shi musa shi da bara ta dizinan a gane da bara ta dizinan in muka sa shi shikenan ya hadu sai a dar ma mota wurin bara baran ma ba ta kusa ne da na gwada ma sai sun hido in suka hido muka gani sai mu ce wanga muna iya yin wannan aikin a gane in suka hido muka gani sai mu ce musu to wannan dai muna iya mu gyara musu shi insha Allah ko hakan na da yukaye muka kama muna yanka muna ta koyo sai da muka tai muka iya lalle in ba suka tai noma ma mun kai wajen mutum 20 da suke koyo sun tai noma na ko kamar 10 haka duk suna koyo nan sun tai noma na waɗannan ba sa yin makaranta su ba su makaranta da ba su makaranta na shi suke zuwa nan suna aiki a koya sai dai mutum ya hakuri sai ya iya a koya a kowane na iya ma ya kai kusan shekara ma in dai ba shi yana tsaya na bako da shi yana iya kai kusan shekara bai iya ba tunda kaga ga wannan dai shi shekara shi wancan hudu kenan yana nan ko aiki ma bai taya ko nan yake akwai yuka akwai adda wanga shine in ya kai wurin da ya kai da shi muke buga muna fita wannan salon block da taya ne muka yanka muna yi shi ban taya wannan wacce irin taya ta manyan motoci ta katarfala wannan manya da ita muke yanka bai tunda kaga ga taya can ma idan kana linkanta da ita muke yanka muna yi taya sai mun yi bida saboda yanzu sun yi kai inda suka kare ana rasa ana samun lokacin da ake rasa su da an yi bida daga nan Niger dai muke neman su saboda sai waɗanda aka kashe don kasan na katarfala a daga da su ba mu isa su to akwai mai ba mu ya shi ne na rele na babban mota shi wannan yana ba mu ya kware wannan sai manya sai cikin yaran da suke kawo shekara uku suna aiki su ga iya yinsu amma ƙanana ba su iya yin rele a wannan aiki na maza ne kawai saboda mata ba za su iya hakurin yin shi ba saboda mun zauna nan sai ta faɗi muna iya sai gudan yini na saboda ana kawo mana 'yan kuɗi kenan ba mu iya tashi mace ko ka gani ba ta iya ko ba gaskiya ba ni yukan nan ɗan ba ko wancan haka ne ba nuna an ga ya karin yi ku karuwa kusa ta kan shi na ni ce mai da kasa ne yanzu zan fara gwada ma yadda muke yi ka gane ka gane shi yanka ne ake aiki yanzu zan daidaita shi saboda ga yadda muke yi daidaita shi yanzu zan yi shi kuma muna yi muna ajiye waɗangana in suka zo suka tambaya sai mu ba su sun zo kowane da irin wanda yake so yanzu kowane da irin wanda yake so
wannan ruwan su ga sa yuka ba ta kwasa zahi kenan sai ta yanka da kyau eh ba ta kwasa zahi yanzu ka gan shi wanda shi muke sa wurin barar da jinaf muna darna ana darna ya shiga kawai shi a dauri ba mu wannan ba ni shi ma in samu su ga ba ni marto agani shi komai ai gaban irin mutum yaro na ya yanka abin shi ni ko zan sa saboda na jima ina aikin ka gan shi ya kare an ji sashi dai za a yi a daure kaga ga mai shi nan kai malami ga abin ka kawo wanga ana iya yi jika biyu ko wanda ana yi ka ana magana ne ko wanda hannun dala 50 akwai babu yar bai saboda ta ba wadanda ba su da kari na ke zakwa kenan wanda bai da kari kawai a sanya da ake mishi eh to ba a hada na turawa da namu ba saboda su da masin suke mu ko wanga muna abun gane suna su yana iya shekara wajen biyar ko muku namu ko ya yawa bakin shekara daya amma wadanda mutane wadanda gayi kokon turawa irin na Najeriya waɗannan su ba su jima da ansa saboda shi sun kai da son namu da ansa nasu kawai bai kwana biyu ya cire waɗannan ego da akwai cikin garin da ansa nasu kwana biyu ya cire ba su shi yasa suke amfani da namu wannan nasu yana da wuya dai kai shi na ba su nan ga amfani da shi lalle yana da bai da misali saboda yana iya shekara daya wani biyu kuma ba zai kai shekara ba amma muna ga musu da yana shekara daya saboda ɗan ruwa suna sauka kenan yana saurin yana mutuwa haka amma da muna ba su muna ga musu kan shekara daya lalle suna buƙatar su sosai saboda kullum dai mun kai to muna samu abin da za mu ci da yaran mu eh insha Allah muna ga gunta buƙatotin mu duka waɗanda sun samu hagwai suna buƙata shi na ce ba kaga ga wannan da ya kawo eh